Masu kallo da sauraron mu assalamu alaikum. Ni ne na Ridwan Salisu Imam. Kamar kullum daga wannan kafa tamu ta zamantakewa media wacce take tattauna abubuwa muhimmai da suka shafi rayuwar matasa. Kamar yadda muka yi alkawari za mu na zaƙulo muku wasu daga cikin matasa domin muna tattaunawa da su akan abubuwan da suka shafi zamantakewar su ta yau da kullum. A yau ina tare da babban bako wanda na kamo muku shi takanas ta Kano tun daga wani gari wanda ya zo domin ya ba mu gudunmawa. Amma fa ba gari ne mai nisa ba, gari ne a cikin jihar Kano, kuma ɗan jihar Kano ne shi, haifaffen jihar Kano ne. Ba don komai ba kasancewarsa ɗan gwagwarmaya, abokin tafiya, domin mun yi aiki da shi tare a ɓangarori da dama, ƙungiyoyi da dama, kafafen yaɗa labarai da dama. Sunansa Mujibu Abubakar Tumfafi. Amma dai waka a bakin mai ita ta fi daɗi. Malam Mujibu, muna maka barka da zuwa. To na gode Malam Ridwan. Malam Mujibu, sanin al'umma ne cewa muna cikin wani yanayi wanda yake damun wannan al'umma tamu, musamman matasanmu. Mujibu, wasu daga cikin shugabanni ma suna yi wa matasan makallanci ma zaune, ko kuma al'ummominmu suna yi wa matasan makallanci ma zaune. Me yake jawo wannan ake yi wa matasan makallanci ma zaune, Malam Mujibu? To gaskiya jama'a assalamu alaikum. Dalilai ne da dama, amma mafi shahara daga ciki shine raina sana'a da matasan mu suke yi. Da yawa mutum wani ma za ka ga yana da basira, idan zai gudanar da wata sana'ar zai iya cin abinci, yana da fikira da zai iya wannan sana'ar. To amma sakamakon zai duba cewa ai wani abokina ne, wani kaza muke, wani tare muka taso da shi, shi ya zama kaza. To wannan sana'ar da yake rainawa, da ya iya yake da basirarta, da ya raina ta, to ba zai je ya kama ta gadan-gadan domin ya nemi rufin asiri a cikinta ba, sai ya buge da cewar ai wani kaza ne, wani kaza ne. Kuma shi ma wannan haƙuri ya je inda shi ma wannan haƙuri ya je inda yake. To ai ka san shi kullum dama ana cewa idan za ka duba na sama da kai to ba za ka gode wa Allah ba. gaskiya. Kullum ka riƙa hangen na ƙasa, to sai ka gode wa Allah, ka bi cewa a shi kai ma ka fi wani. Shi yasa ko yan yatsun hannunka ka duba za ka ga ba daidai bane, wani ya fi wani. To haka rayuwar take. Dole ne matasan mu su cire duk wani girman kai da son burgewa da son burga, su nufi sana'a duk ƙanƙantarta, ba su san albarkar da Allah zai mata a ciki ba. To Malam Mujibu, ya kake gani kamar tsakanin al'umma da hukumomi? In na ce hukumomi ina nufin gwamnati, tun daga kan ta local government, ta jiha, har zuwa kan matakin ƙasa baki ɗaya. Yadda suke ba da gudunmawa wajen haɓaka rayuwar al'umma. Idan na ɗan ja ka baya, akwai ƙungiyoyi da dama waɗanda suke ba da tallafi ga al'umma. Wannan ta jawo hankalin gwamnati, da yasa gwamnati da kanta take ba wa ƙananan 'yan kasuwa jari, take ba su kuma hanyoyin da za su dogara da kansu. Domin da kansu gwamnati ke cewa ba su da aikin da za su bawa matasa. Haka ne? To kana ganin matasan ba sa nema, ko kuma a'a suna raina abin da gwamnatin take ba su ne, ko kuma dai wai guga ta bayar, rijiya ta bayar, guga ta hana ne, kamar yadda Bahaushe ke faɗa. Haka ne. To wannan dalilai da ka zayyana guda uku kusan kowanne da akwai. Na farko, matasan ba sa tashi hankal su nema mafi yawa. Na biyu, ana bayarwa, rijiya tana ba da ruwan gugan ya kali ko gugan ya hana, ana samu. Sai dalili na uku, gwamnatin tana bayarwa, amma bayarwar yakan zo wani lokacin ta hannun 'yan siyasa. So kuma 'yan siyasa duk da suna bayarwa su ma, amma za ka ga cewa suna ba wanda suke da ra'ayinsu ne, kamar yaran su zamu ce kenan a siyasance, tare da dai talakawan da aka ba. To amma dai za ka samu inda a yanda gwamnatin ta bayar a hakan aka ba da abin, to za ka ga abin ya fi fantsama cikin mutane. Amma gaskiya dalili mafi ƙarfi cikin ukun, ni a nawa ra'ayin, kuma wataƙila zai zama ra'ayin mafi yawan mutane, shine rashin nema. In dai an ce abu nema za a yi, to gaskiya matasanmu suna da rauni wajen wannan, musamman mu gaya wa kanmu gaskiya, matasanmu na wannan yanki da arewacin Najeriya ma musamman Kano. Amma kuma matasan Kano za ka ga cewa ga kasuwanni birtik suna zagaye da Kano. Ɗauki Sabon Gari, ɗauki Kwari, ɗauki Singa, ɗauki kasuwar Dawanau, ɗauki kasuwar 'yan canji ta Wafa, ɗauki Ujile, ɗan Goro, ɗauki su Abbatuwa.
duk kusan a kasuwan bai kaɗan wani bai su ce ban saka su ba. Kuma in ka shiga cikin waɗannan kasuwanni za ka sa na ƙwarya birni kenan banda na ƙauyuka yawa da sauransu, wannan na ƙwarya birni. Kuma idan ka shiga kasuwannin nan za ka samu masu hada-hadar a cikin kaso 100 kaso 70 za ka ga waɗannan matasa ne da muke magana a kansu. To amma duk da za mu ce akwai yawa da ake da shi na al'umma na matasan da ake samu, me yasa waɗannan kasuwanni ba sa iya riƙe matasan ne, ko kuma dai kamar yadda ka faɗa matasan ba sa jajircewa ne wajen nema? To gaskiya dai na farko muna da yawa, tare da cewa kuma akwai kasuwannin kamar yadda ka faɗo wasu daga ciki. To amma tare da haka komai yawan namu kasuwannin a tare da yawan kai kasuwannin namu amma ba sa iya haɗi yawan matasan da muke da su a ƙasa. Saboda yawanci za ka ga shago ne kamar kwari da ka ɗauka, shago ne mai kuɗi yana da shago da ya zuba yara, to sai ka ga iya fa yaran da yake bukata ya gama ɗiba, in dai ko ba wani abu daban ko wani gurin zai buɗe ba a dai shagonsa na kwari misali, to sai ka ga ya wadatu da iya yaran da yake da su, kuma akwai yara mu ji mu aje kasuwanni. Ya kake ganin Kano da kamfanonuwan da suke zagaye da ita, wanda waɗannan kamfanonuwan ya kamata a ce za su yi accommodating ba ma 'yan Kano ba har daga sassa daban-daban na wajen Kano, musamman jihohi da suke makwabtaka da jihar Kano. Idan ka ɗauki manyan kamfanonuwan da suke aiki a Kano, ya kamata a ce suna rage wa gwamnati ƙarfin matasan da ba su da aikin yi. Amma ya kake gani su kuma a wannan ɓangaren, duba da za ka samu kamfani yana da kusan ɓangare 3 na aiki. Za ka ga akwai wanda tun da asuba suke fitowa wasu su shiga, karfe 2 wasu su fito wasu su shiga, karfe 6 wasu su fito wasu su shiga. Za ka ga matasan ne kuma za ka ga ana ɗauka. To amma abin da ban sani ba, ko suna loda wa matasa yanzu aikin da mutum 5 ya kamata yi ne za a ce mutum 1 ya kamata yi shi ko mutum 2. Amma ya kake ganin waɗannan kamfanin ya kamata a ce suna taimakawa gwamnati wajen ba wa matasa gudunmuwa. To hakikanin gaskiya su ma suna taka rawa. In ka ɗauka manya matsakaita da ƙananan masana'antun da muke da su a Kano, irin wannan su Sharaɗa, Bamfai, Calawa, in ka tafi su Jogana, to za ka ga cewar yawanci ga su Dakata, yawanci za ga cewa matasa ne a gurin. Ba zan kama suna ba, akwai kamfani a hanyar zuwa Hadija, yana nan kamfani ne shahararre, na ji wurin na ga matasa dandazo, an ajiye kekuna, an ajiye babura, iya gurin ajiye kekuna kawai iya ganin ka kekunan ma'aikata ne, haka babura, haka motoci ma na ɗiban su, ga motoci na haya, ga yan adi da sau, duk ma'aikata ne, kuma kamfanin ya haɗe su kuma suna aiki a wurin. To gaskiya dai kamar yadda maganar mu ta baya shine yawan al'umma, muna da yawan al'umma, sawa'un matasan ne matsakaitan. Ka yarda da maganar Bahaushe kenan da yace in dambu ya wannan maganar, ko da yake in Bahaushe yi magana an ce ba nasi bane, amma za ka ga kamar tai kama da nasi. To amma a gaskiyar magana in dambu yawa din baya jin mai din. Tare da suna cewa to akwai sa gurin ya da ta aiki da yawan dambu, duk da suna ganin cewa babu dambun da za a ce ya yi wanda ba zai ji mai ba. To amma akwai wani abu na Rabi'u Garba Gaya, na taɓa tambaye shi ta wace hanya yake tunanin za a bunƙasa rayuwar matasa, ya ce to ai shi bai ma san ta inda za a kama ba. Saboda yawan su? Saboda yawan su. A'a to ai kamar yadda ai duk nisan gonar taku ɗaya ko duk nisan tafiya da taku ɗaya take farawa. Ina ganin idan aka ce yau kamfanin Alhaji wani ya fara ɗiba, wani ma ya zabura ya buɗe, wani tun da dama duka ba an dogara akan sai dole aikin kamfani ba. Akwai 'yan kasuwa, akwai masu noman rani, akwai su ma'aikatan kamfani, akwai ma'aikatan gwamnati, akwai ma'aikatan ɓangarori masu zaman kansu waɗanda kusan zaka ce kamar ba sa ma cikin wannan rukunin, wanda kuma su ma kamar yadda faɗaɗar ma'ana ta sana'a ta nuna shi ne duk abin da kake yi kwandala za ta shigo maka. Ba dole sai ka kasa kaya a kasuwa ba, kai ne sana'a ne. To kare kenan duk waɗannan rukunin mutane da muka lissafa a shaidun masu sana'a ne kenan. Idan haka ba dole sai a kamfanoni ba, ko su ma suna taka rawa daidai gurgudu. Suna taka rawa. Ni akwai wani abu da ke min ciwo a zuciya. Ban sani ba ko kana da ilimin da zaka bawa waɗanda wannan abin ya shafa shawara. Misali, yadda iyaye ba sa nuna wa 'ya'yansu muhimmancin sana'ar da suke yi,
misali a kaddara mahaifina yana sana'ar faskare ne, kila da ita na ci na girma, da ita aka biya min kuɗin makaranta, da ita dai za a ce na zama mutum. Amma ƙoƙari nake daga lokacin da na fara tasawa in ɓoye sana'ar gidanmu, ƙoƙari nake daga lokacin da na fara tasawa in nuna ma iyaye na wahala suke sha, maimakon in zo da sabon tunani ta yadda zan yi modernizing wannan sana'ar, a ce na mai ita ta zamani, na tallafi 'yan uwana da waɗanda duk ya kamata in taimakawa, a'a sai in koma gefe ina ganin ai ni bai ma kamata in alakanta kaina da wannan abin nan. Yana damuna, ban sani ba ko kai, duk da dai ba ka san abin da yana damun wani yana damun wani, amma ban sani ba kai ko kana da tunani akan wannan. Gaskiya ina da tunani akai, sakamakon yawanci in ka ɗauka cewa kamar yadda muka yi magana ɗazu, matasan mu rayuwar jin daɗi, rayuwar burgewa, rayuwar kaza, wanda kuma wannan ba shi ne abin da ya kamata ba. Ita sana'a idan ka taso a gidan ko kaga ana yi, matuƙar bata saba wa shari'a ko addini ba, ai babu laifi idan ka ɗabbaka wannan sana'a, ka kawo sabon tunani a matsayinka na ɗan zamani ta yadda za a inganta wannan sana'a. Kullum Bahaushe yana cewa ba dan tsawo akan ga wata ba, ma'ana ba wai dole sai ka kai wani mataki za ka iya cin wata nasara ba, da kaɗan ɗin za ka fara. Wani malami yana gaya mana na cewa ko Aliko Dangote da kaɗan ya fara, duk da yana a ɗalibai ya ƙalubalance shi, ce a'a malam, tunda su malamai sun ce suna son su yi magana ɗalibi ya ƙalubalance sa ilmanci, domin ilimi ne ya fito da ilimi. Yawa sai ya ce a'a malam, a ce Dangote ko da kaɗan ya fara, sai ya ce in ka kuma ya dai bashi misali, kar mu dawo da wata magana ta daban, ya ce masa in ka duba za ka ga a yanda yake yanzu, matakinsa na yanzu da yanda ya faro, ai ba haka yake bai. Ce gaskiya ne, ce to da kaɗan ɗin kenan. To saboda haka dole sana'o'inmu na gargajiya irin su rini ne, saƙa, jima, yanzu wani a gidansu in ana jima ko ana sana'ar fawa sai ya ji kunya yake ce wai yana wannan sana'a, kuma sana'ar fawa ga ta ta inganta, ta kuma dole ba kullum ta jira kullum ta dole sai mutane suka ga ta zama jini da jikin mutane. Yanzu ka zo ka inganta sana'a ka a bakin titi, ka kafa guri, ka samu guri mai kyau, ka gyara shi, ka tsaftace, idan kwastoma ya zo a ɗan jefa masa turanci ɗaya biyu, a ɗan yi abubuwa na zamani, sai ka ga ka kwace mutane. Tunda mutane ba da suke son da tsafta, mutane inda tsafta ko mai gyara yake bukata. To wannan shi ne ba dai ba da gaskiya wa da sai da packaging ko shi ne a gaskiya ne, tunda da abin da za ka ga kenan ka kira shi laifin iyaye ne. Ya kamata a ce iyaye suna nuna wa ƴaƴansu muhimmancin wannan sana'a tun kafin yaro ya san cewa a'a bari in dogara da kaina. Yana da kyau iyaye suna jan su domin su nuna musu wannan sana'ar ita ce su koya musu wannan sana'ar, su fara samun taro da sisi da wannan sana'ar. In makaranta yaro ya je dawo, ko ba za ka sa shi aikin komai ba, ya zo ya ga yadda kake tafiya kai sana'ar. Saboda da yawa za ka samu cewa mutum ya zo ya mutu ya bar iyali, babu mai iya rike sana'ar da yake yi, saboda mai bai koya wa 'ya'yansa ba. Sai kaga sun tagayyara, sai kaga ana neman dangi, sai kaga ana neman al'umma su shigo su tallafa su ba da gudunmawa. Idan da al'umma suka ki, daga nan kuma sai mu fara samun 'yan shaye-shaye su zo kuma suna addabar al'umma, sai gurɓacewar tarbiyya. Kuma idan mutum ɗaya ya lalace a cikin al'umma, to in Allah ya yarda in ba sa sai ya lalata wasu. To daga lokacin da ya ja ɗaya biyu, su kuma sai sun jawo biyu su ma, daga nan za ka ga an samu abun ya baza cikin al'umma. To yadda haka Malam Mujibu, a gurguje saboda yanayi na lokaci, mun ja lokaci sosai, wace shawara za ka ba wa gwamnati wajen inganta rayuwar waɗannan matasa? To ita shi Bahaushe yana cewa wanda aka haifa yayi hankali, wanda aka mara yayi hankali, ya fi wanda aka haifa da shi. Idan baka tashi tsaye ka jajirce ba, ka zo ka kwanta kai sai dai rana tsaka ka samu kuɗi, kai abu kaza, kai kuɗi manya, to dan abin da za ka gani na sha'awa ma ana ci ko na sakawa a jika, to zai zo ya gagare ka, sai dai ka gani. To kaga wannan ma ya ishe ka ishara. Sannan kuma ita gwamnati tana iya kokari, duk da dai abubuwa su ne mata yawa, to amma dai a wannan bangaren na kula da matasa, tunda kula da matasa ya shafi harkar tattalin arziki, ya shafi harkar sana'o'i, duk da akwai makarantu da gwamnati ta buɗe na koyon sana'o'i da sauransu, wanda rashin bawa matashi sana'a
ko ilimi, dama cikin biyu dole ka zama ɗaya. Ko dai mai ƙoƙarin neman ilimi a matsayinka na matashi, ko mai ƙoƙarin neman na kansa kana rufa kanka asiri. To idan ya zama na babu ko ɗaya dangane da ɓangaren su matasan, to wajibin gwamnati ne da al'umma, ma'ana iyaye su tashi tsaye wajen ganin cewa sun ɗora 'ya'ya da matasa akan turba ta neman rufin asiri, koyon sana'o'i ko kuma harka ta neman ilimi. Kaga kenan ni idan zan ba da shawara ga mahukunta, zan iya cewa kamar yadda suke cewa suna abin da ake cewa empowerment, ko su kare mata, a ba su keken ɗinki, a ba su injin markaɗe, wasu a ba su babura, wasu aiwaye. Ni a tunanina da gwamnati za ta ƙirƙiri wani abu kamar a ce platform, wanda yanzu idan aka ce za a ba mutum 100 sana'a, su tsaya su ga an jajirce wajen koya musu sana'a. Kenan idan aka koya musu sana'ar, sai a ba su jari. Idan aka ba su jari, sai gwamnati ta saka musu ido ta ga yadda suke tafiyar da wannan jarin nasu. Idan ta ga sun alkinta suna kuma tafiyar da shi yadda ya dace, babu laifi sai su ƙara musu ma, ko su gayyato wasu cikin al'umma su ƙara musu. Wannan ina tunanin zai taimaka wajen haɓaka kasuwancin zamani, amma wannan tunanina ne, ko ya kake gani? Rashin bibiya dama yana haifar da kowace irin matsala. Za ka zo ka koya ma yaro ka koya matashi sana'a, ka bashi ma kayan aiki da jari, amma rashin bibiyarsa da yake gudanar da sana'ar, dole ne sai da bibiya. Ƙarshe zai watsar ko ya zo ma ya siyar, kamar yadda kai magana empowerment. Da yawa 'yan siyasa suna yi, kuma suna ba da kayan aikin, suna ba da jari, amma ƙarshe sai a kashe kuɗin a sai da kayan, a koma kuma kamar da. To Malam Mujibu, muna godiya. Kamar yadda na gaya dan gwagwarmaya ne, sunansa Mujibu Abubakar Tumfafi, kuma matashi ne mai ƙoƙarin neman na kansa, wanda ya taka muhimmiyar rawa wajen bawa matasa gudunmuwa